shi zancen gaskiya. So gaskiya ne ya riga ya mamaye ni. Gaskiya. In dai amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. So gaskiya ne yadda ya yi mini ne na gane. Soyayya ya amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Shi so bai da rauni duk tsawon kwana da tashi. Sai dai idan mai yinsa ne zai tsangwame shi. Duk dai da shi karkunsa sai an sanya kishi. A haɗa da mita amma ba sai an kauda da kasan zuciya. So gaskiya ne yadda ya yi mini ne na gane. Gaskiya inda ya mone kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Ni na kuwa da Allah, ni na kuwa da Allah da ya banke bai fahimta. In kika janye wa gari na bakanta. Ayaban da zan yi maka sai na sanya tsafta. Sannan gode tun da baka so ka yi min zamiya. So gaskiya ne yadda ya yi mini ne na gane. Soyayya ya mone kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Na san za ka bani yarda. Kaga furen yana ta huda. Na san za ka bani yarda. Kaga furen mu na ta huda. Mai tsada sayan sayar da. Kaga da ni da kai mu shaida. In dai za ka min soyayya. Ka ban akala. Ka bani kula ka sanya annuri. Ka fidda ni kunya. Indai za ki bi ni na shirya. Farar aniya ake kira laya. Yarinyar tana da halkunya, tana da zance mai tsananin shigar warai kurya. Fiye da kwatance komai zan yi kan kina sirriya. Kin amince dan Allah ki bani soyayya. Ni ma zo ka bani na shirya. Wanda ya so ki zana so amma ba so na soyayya. So gaskiya ne ya riga ya mamaye ni. Gaskiya. In dai amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. So gaskiya ne yadda